wannan magani na ido ana amfani da shi hanyoyi biyu ko uku, amma na farko ya mana wani abin da ya ba mu sha'awa. A nan wajen akwai mutumin da baya ji sosai sakamakon kunnensa baya ji, baka ji to zo nan, amma matanka nawa? To alhamdulillah zai bude yanzu da gudu. Ba shi gaba zai tsuguda a nan maza sa zauna. Wanne ne baka ji sosai? Baka ji sosai? To dan toshe kai ayi magana da shi kai. Kana jin sa sosai? Zuko? Wanne ne? Idan aka sa kalla sai kuma ka yaka sai ka cire. Kusa, girgiza. Ɗan jiya. Kusiyo da girgiza, karkar so zare da bismillah. Ya bude? Ya bude? Ya bude? Kana ji sosai? Kana ji? Amma jin fa ya karu? Ya karu, alhamdulillah. To dan tsaya. So sa, girgiza. Anan waye bai gani sai da glass? Waye kuma normal wanda bai gani sai da glass? To jiyo, girgiza. To daga, ya bude? To ku zauna mana, ku zauna kun shiru. Ya bude? Ya fida? Ya fida? To kai kabbara. Wani kunne ne ba ta ji? Sota, girgiza. Ka sa yatsa. Wannan ɗan wani gari ne? Yatsa fara ka sa haka. Sun kai wannan? Girgiza mana sosai. To jiyo. Kai. To girgiza. To cire. Ya bude? Kalla haka za su. Sai ka haka. Kusa. Jiyo. Karka cire. Su zare da bismillah. Ya dan bude? Ya daina kuka? Yawwa, alhamdulillah. Ya daina kuka? Sai me kuma? Yana kuka? Amma da shi nake da wannan ya dauke kuka wancan? Wannan ba. To sa. Da haka. Sojo, zare. Ya dena? Ya ragu? Ya rage? To, ta girgiza sosai. To, jiyo, karka zare hannun. Jiyo haka. To, shire. Ya ragu? Sosai? Alhamdulillah. To, gobe. Sai me? Ka fi shekara?
Na fi shekara 10. Aha. Ba ka ji? Da wannan kunnan ba. Amma yanzu ba? Yanzu? Kana ji? Zan je ne wannan hanyar ina. To gashi. Assalamu alaikum. Wannan forum su suka ba da kuɗi aka siyo magani, aka yi wa mata darasi, aka raba musu maganin. Daga ciki shi yasa muka ware waɗannan maganin. Sannan bayan sun bayar an samu wani bawan Allah shi ma ya ba da gudumawa na 10,000 silmin ƙara a ciki an sake kawo magani. A ciki an ba wa mata maganin, an koya musu yadda za su gyara jiki, su daina shafa mai. An gwada musu abubuwan da ya kamata su ci, su sha, wanda yake alaka da shari'a da kuma itatuwa. Wannan cikin sauran ne aka ɗauko, yanzu za mu ba mu wannan bawan Allah, shi ma sai ka je, da ka dinga sawa. Yanzu kana ji sosai? A shi gaji. Masha Allah. Hada ido? To ɗan cire. To ɗan cire. Karka bude fa. To rufe karka bude. Karka bude fa. Ka bude. Ya dan canza? Ya dan fida? Alhamdulillah. Za ka dinga sawa kunne da shi. Na kunne ba a sa shi a kwanta da safe da yamma. Na ido ba a sa a kwanta so ɗaya kawai. Za ka daina shan siga. Siga da jan nama. Amma za ka ci, amma ka cika kwanta babu. Yawancin abubuwan da suka shafi a ko su ɓangaren kaman jan nama da kifi zai dinga sa pressure na idan ya dinga jin nauyi. Sai wa ladan faddal. Masha Allah. Malam ko? Masha Allah. Alhamdulillah. Shek kai ma faddal. Faddal shek. Ido ne? Masha Allah. Ka rufe karka bude. Yawa shek. Barakallahu fi shek. Alhamdulillah shek. Amin amin shek. Ya shiga mana. Yawa sai ka rufe mana. Ya canza? Ya canza? Amma tishi mai kyau fa ake sawa. Ka sai wannan ladan ko masallaci su saya ma. In aka sa mai kura sai dos din kuma ya taba idan. Bude shek. Ya canza? Barakallah fi shek. Alhamdulillah shek. Sai wai kuma. Bismillah. In ba zan ke karatu ba sosai. Ba zan ke karatu ba. Barakallah fi shek. To ba ke karatu ba? To bari mu gwada insha Allah. Karfi. Zo. A yi wa mutane forum su aika su zake saya. Ai ba budewa. To, na yi kuskure. Ai sai an sake sawa. Sai an sake sawa. To dan sake gidan. Ka sake gida.
to buɗe ka gani ya canza sosai amma ya canza ya canza alhamdulillah to bari a sake sa kaɗan sai fa a yau kana shan ti mai shuga zai dawo baya shuga ba ni shan shuga dan yawan shan zaki yana sa ruwan ido kuma yana sa freja ma idon sosai ko karka bude ba ni shan shuga ba BP ba babu karka rike idan don aje gida shi Allah ya ta to bude ka gani ya karu ya fi da to alhamdulillah shikenan to ina shan suga ya kamata a rage shi a rage kawai ko a daina saka kan kai za ka karka bude an sake ida to bude shi ya taba ya fi da karka bude dan sake karka yake to bude ka gani ya fi da gashi na ba na sirwa bane forum ne ka kawo shi ku yi haƙuri ta hanyar da sallah buɗe mu gani ya canza ya fi da alhamdulillah abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana a aje shi nan da a yi ina magani barin akwai abu guda ɗaya da na gani je ka sawa baban nan ya canza ku? je ka sawa baban nan Allah ya gafarta mana wannan haɗuwar da muka yi Allah haɗa ma gidan aljanna muna roƙon Allah ya tsare mu daga riya da sharrin shaitan Allah ya karɓi ayyukanmu da muke masa masu kyau wannan forum muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi mu kuma Allah ya ba mu ladan haɗuwar da muka yi duka a ciki